‘Yan uwa ga sirrin da Allah zai tsare ka daga dukkan wani sharri. Duk wani wanda ka sani yana yin wani abu na makirci da zai cutar da kai. Alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan sirri zai taimake ka, zai warwarar da kai daga dukkan wannan sharri. Abin da ake ‘yan uwa, kowa na bashi al'umma Annabi Muhammad dan Allah ku yaɗa wannan saƙo ya je ga dukkan masoya manzon Allah. Al'umma Annabi nake so na taimaka da wannan sirri, ku kuma ku taimaka da yi min sharing da yi wa Annabi salati a comment. Abin da ake ‘yan uwa, zaka sa a rubuta maka wa in yakadu allazina kafaru la yazliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa dhikran lil alamin. ‘Yan uwa, mutane suna yawan tambaya idan ka faɗi aya sai a ɗauka iya aya, in ka ce sura kaza sai a ɗauka iya ayan farkon ne. Ba haka bane. In an ji mun ce sura kaza to dukkan ta muke nufi. To wannan wa in yakadu ita ne ake rubutawa a karmakallahu. Za a rubuta maka ita malam kafa 77, sai a nemo maka a saiwan maɗaci. ‘Yan uwa, saiwan maɗaci ba wai za a zuba shi a ciki ɗan kaɗan, in an ɗan daka shi ɗan garin kawai, ko kuma itacen maɗaci ko ya yake, sai a ɗan ƙwanƙwasa shi ya ɗan zama gari. Idan ka zo akar makallahu ba sha ake ba, za ka ɗan barbaɗa a ciki ne ka shafe jikinka sama da ƙasa in ka zo kwanciya. Idan akwai wani sihiri a jikinka a ranar zai karye. Alfarma Annabi, ko da bunne aka maka shine mai wahalan warwarewa ko, to Allah zai cire ka, zai fidda kai daga cikin wannan abu insha Allah ta'ala. Yanda ake kenan, wa in yakadu kafa 77. ‘Yan uwa fahimce ni saboda yawan kira. Za a nemi wani bangare daga jikin itacen maɗaci ko kuma saiwan maɗacin, sai a ɗan ƙwanƙwasa shi ko kaucinsa a ɗan ƙwanƙwasa shi, sai a zo sai a dinka zuba a ciki, ka shafe jikinka. Duk wani sharri da yake jikinka Allah zai karya shi. Alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku yi sharing, ku yi shugaba Annabi salati. Ina muku fatan alkhairi.